Kuka? Allah ka san mu. Jar uba. Ka sha rado Allah ka mai da yamunka. Yoshi har yanzu ma bai fito ba a rado Allah. Ka sha na rana a garin. Mashoyiya. Masoyi. Shannu da zuwa fa. Yawwa. Ya gida ya aiki. Ai tun naji muke jiran ka a nan gurin. Shiru baka fito ba sai yanzu ka fito a rado Allah. Wai me kake boyewa ne? A rado Allah lemu ne muka shewa. Ka san muna shan lemu. Dan samu. Matsalar ku kenan da kun ga abu sai ku sha a shan muku. Shi na sha na dinga ɓaɓɓoyewa a rado Allah. Ba na so ka gan shi a rado Allah. Baka shan me zami da shi ba kawai ka mu shan ba. Masoyi dan samu. Idan ya zo mun sha wani abun kuma ka sha ka bugu fa. Zan sha. Haka nan za ka sha? Yau ban mayu. Ka sha rado Allah ka mai da yamunka. Dan wannan gaskiya ba zan sha. Yau ba za ka sha ba? Yau a rado Allah ka sha ya ƙara auki. Ko ka bani wannan din Kan ba. Yau ka kai. Kashin yadda muka sha wahala wurin neman lemon nan ne. A rado Allah ba za mu baka ba. Shi dai ka mutu. Mutum ya da shi. Ha ba. Hauka ake? Kuka? Allah ka san mu. Jar uba. A rado Allah ba za mu baka ba yashi. Kambu. Da raba mu da lemun na ai gwanda Buhari ya dawo farko.